idan kai kamar misali idan ka fara yi a hankali kamar sau biyar ka bibbige shi sau biyar ka ci gaba da bugunsa kar ka ce za ka bige shi a hankali ka ci gaba da cin idan kai kamar misali idan ka fara yi a hankali kamar sau biyar ka bibbige shi sau biyar ka ci gaba da bugunsa kar ka ce za ka bige shi a hankali ka ci gaba da cin ta kana cin ta kana cin ta. Ba na son aka min sata dinga cin gwado ka dudduba ka dudduba raina yana ɓaci wallahi. A'a kin gane abin da nake. Ke wallahi kina da magana wallahi wani ilimi da haka. Sai ki ji. Asiya ki dudduba kila za ki gani. Kin gane ni nufi na kin gane ki dudduba su. Ba abin da ya shiga ba kawai zai ki dauko jikan ki gani blessing din ta da zan duba ga ko ya fada kasa blessing din tana zuwa kai bai fadi ba kai zan blocking nashi za ki taya ni yanda zan blocking account din ban so ba no block the account Just block only ATM, no block account too.